Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na labaranmu na yau da kullum. A yau za mu yi tsokaci ne akan wata bidiyo. A kullum za ka ji a ƙasar Hausa ana cewa Allah shi kiyaye tsautsayi da ɓacin rana. To wannan shi ake kira ɓacin rana. Abin da ka shirya tarar shi ko ka saba tarar shi kana yin nasara, to ran da rana ta ɓaci zance ya lalace. Idan kuka kalli wannan bidiyo za ku ga inda maza dai sun sha wahala. Sun yi sihiri, sun yi shiri iya shiri amma rana ta ɓaci. Ku biyo mu domin ku ga wannan bidiyo. To sai nan babu cewa komai sai dai mu ce Allah ya ƙara tsare mu a duk inda muke da kuma sauran jama'ar Najeriya baki ɗaya. Kada ku manta ku kasance tare da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun wasu sabbin labaran da zarar mun ɗora. Mun gode.